Labarin sarki mai dubara. Akwai wata ƙasa da ta daɗe, suna canja sarki kowace shekara. Dole ne wanda zai zama sarki ya amince da kwangilar cewa za a aika shi wani tsibiri bayan shekara ɗaya na sarauta. Don haka, wani sarki ya gama wa'adinsa, kuma lokaci ya yi da zai je tsibiri ya zauna a can. Jama'a suka sa masa kaya masu tsada, suka sa shi a kan giwa, suka zagaya da shi a cikin garuruwa domin yi wa jama'a bankwana. Wannan shine lokacin bakin ciki ga dukkan sarakunan da suka yi mulki na shekara guda. Bayan sun yi bankwana, mutanen suka tafi da sarki da jirgin ruwa zuwa tsibirin mai nisa, suka bar shi a can. A hanyar su ta dawowa, sun gano wani jirgin ruwa da ya nutse a kwanan nan. Sai suka ga wani matashi da ya tsira ta hanyar rike itace mai iyo. Da yake suna buƙatar sabon sarki, sai suka ɗauko saurayin suka kai shi kasansu. Sun nemi ya zama sarki na shekara guda. Da farko ya ƙi amincewa, amma daga baya ya yarda zai zama sarki. Mutane suka gaya masa game da dukkan ƙa'idodi da kuma yadda za a aika shi wani tsibiri bayan shekara ɗaya. Bayan kwana uku yana sarauta, sai ya tambayi ministocin ko za su iya nuna masa tsibirin da aka aika da sauran sarakuna. Suka yarda suka kai shi tsibirin. Tsibirin ya cika da dazuzzuka masu kauri, kuma ana jin ƙaran mugayen dabbobi suna fitowa daga cikinsu. Sarki ya shiga ciki kaɗan don ya ga yadda lamarin yake. A nan ya gano gawawwakin sarakunan da suka shuɗe. Ya fahimci cewa da zarar an bar su a tsibirin, dabbobin suna zuwa su kashe su. Daga nan sai sarki ya koma kasar ya buƙaci jama'a da su samar masa da ma'aikata masu ƙarfi guda 100. An ba shi ma'aikata guda 100 kuma ya kai su tsibirin ya ce su kwashe dukkan dabbobin masu kisa kuma su sare dukkan itatuwa. Yakan ziyarci tsibirin kowane wata don ya ga yadda aikin yake tafiya. A wata na fari, an cire dukkan dabbobi, aka sare itatuwa da yawa. A cikin wata na biyu, an share dukkan tsibirin. Sarkin ya kuma gaya ma ma'aikata su dasa lambuna a sassan daban-daban na tsibirin. Ya kuma ɗauki dabbobi masu amfani kamar kaji, agwagi, tsuntsaye, awaki, shanu da sauransu. A wata na uku, ya umarci ma'aikata da su gina manyan gidaje da tasoshin jiragen ruwa. A cikin watanni, tsibirin ya zama wuri mai kyau. Sarki ya koma sa tufafi masu sauƙi kuma yana kashe kaɗan daga abin da yake samu domin ya aika duk abin da ya samu zuwa tsibirin don ajiya. Wata rana kenan kamar haka, sarki ya kira mutanen ya gaya musu cewa na san cewa sai na tafi tsibirin bayan shekara guda, amma ina so in je can a yanzu. Amma mutanen ba su yarda da hakan ba, suka ce sai ya jira wata uku kafin ya cika shekara. Watanni uku suka shuɗe kuma yanzu shekara ta cika. Jama'a suka yi ma matashin sutura suka sa shi akan giwa don zagaya da shi kasar don yin bankwana da wasu. Duk da haka, wannan sarkin ya yi farin cikin barin sarauta. Mutane suka tambaye shi, duk sauran sarakuna kuka suke yi a irin wannan lokacin, amma me yasa kake dariya? Ya amsa ya ce, ba ku san abin da masu hikima ke cewa ba? Suna cewa lokacin da ka zo duniya kana jariri, kana kuka kowa yana murmushi. Ka yi rayuwa da idan ka mutu, za ka yi murmushi. Duk wanda ke kusa da kai zai yi kuka. Yayin da duk sauran sarakuna suka shagala a cikin abubuwan jin daɗi na sarauta, koyaushe ina tunanin makomar gaba kuma na tsara ta inda zan zauna lafiya. Ya kamata mu ɗauki darasi daga wannan labarin game da yadda ya kamata mu yi rayuwarmu. Rayuwar duniya ita ce shiryawa don rayuwar lahira. A rayuwar nan, bai kamata mu ɓata cikin kyawawan abubuwa na duniya ba, mu manta da abin da zai zo a lahira. A maimakon haka, ko da mun zama sarakuna, mu yi rayuwa mai sauƙi kamar annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ceci duk wani jin daɗinmu na lahira. Allah ya sauwaƙe mana baki ɗaya. Amin.